irin wannan wa'azozin da muke mu taba kowa mu faɗi gaskiya akan kowa shine dan mun yi wannan tsayuwan ne yanzu zamu mika hannun akwai wanda za su ba mu ya wadace mu ko ba ya wadace mu ba amma fa wallahi ba mu isa mu zagi demokradiya ba badi mu za a kira a ce Shehu Albani zo kai addu'a ka tofa a demokradiya albarka billahi lazi da in yi haka goma mutu mutu babu likafanin rufe ni saboda bakin talauci da wulakanci da in yi addu'a Allah ya sa demokradiya ta albarka wallahi jama'a goma mutu amma idan demokradiya ta baka riga fa ko tai maka kujera haji dole ne a ce mallan zo kai addu'a sai ka ce jama'a salati ga maka annabi ya mutu addini ya lalace saboda haka jama'a ku bar mu dan kadan din da muke da shi mu yi muku kiris yanzu gobe jama'a ko rasuwa akai za ga kanka gayyace ni janaiza ba zan je ba domin gobe ranan neman tuwo ce to kaga wannan irin matsalar din ta shiga cikin ustazu shine sai ya tsalle sai ya ce malaman nan ba dan Allah suke yi ba shi yasa jama'a gaskiyar lamari idan za ku yi muƙawama da kafirci sai kun zama kuna da plans masu ƙarfi me yasa a lokacin gwamnatin Zamfara da aka kafa ta shari'a da ake cewa da yake an san yaudara ne ku tambaya an taba gayyata ta cewa in kuka gayyato shi zuwa zai dinga tona muku asiri ya watsa al'amarin ku sai ga aje gayyato izala salafiya dariqa qadiriyya tijaniya sai gayyato su kowa sai a bashi mota a kulla mai 200,000 shekel ce Allah ya sa albarka shari'a musulunci kai ta yi kyau ta yi kyau lokacin nan na tsallan kwado da staladi ta ishe ni wallahi ta ishe ni amma na san ina da cikakken yanci shine duk abin da na san ba daidai bane zan ce ba daidai bane ba na shakkar kowa alhamdulillah kuma har yanzu haka nake to wannan matsayin jama'a mutane sun kasa gane ba zai yiwu azzalimar gwamnati irin wannan ta baka kaci kasha kuma ka iya muƙawama da ita ba dan haka matasa an kun shirye wannan aikin sai kun shirye talauci da wulakanci da hawa tsohuwar mota da zama gidan haya da a baka takarda a zo a ce an kore ka daga gidan hayar duk sai ka shirya ma wannan amma ba haka ba gwamnatin zalunci za ta diba ta baka ya ishe ka ko ba ya ishe ka ba ba wannan ne matsala ba amma dai ka zama nasu kuma irin wannan wa'azin yanzu jama'a zaka tara malamai dubu a Najeriya ba sai su tsine wa demokradiya ba ina kana sa rai ba na za a baka kujera haji ka zagi demokradiya ba za ta zagu ba amma kaga muku sai mu ci Allah ya tsine wa demokradiya albarka amin Allah ya kara demokradiya cikas amin ka gani kuma mu zauna lafiya kuma har ma mun biya kujera haji na'am Allah ya kiyaye mala yace